ba abin da za ka karanta da harafi ɗaya na waɗannan ayoyi ka roƙi Allah sai an baka shi. In ka karanta suratul fatiha duk abin da ka roƙa za a baka. In ka karanta ƙarshen suratul baqara duk abin da ka roƙa za a baka. Kun ji irin sirrorin da sahabbai suka samu, sai suka je suka fashe sirrorin. Don haka yau wani ya je ya musulunta ne, ya dawo yana kan hanya, sahabi ne, sai ga wasu kafirai suna ɗaure da wani mahaukaci a ƙarfe yana dukan mutane. Suka yi mishi jawabi, sai tofa wannan mutum fatiha kafa 7, ya sake koma da yamma ya tofa, ya koma kashe gari haka ya tofa, kwana 3 yana karanta fatiha yana tofa mai, sai warke kamar bai taba hauka ba. In kana da bukata ka karanta suratul fatiha, to amma ka san dan adam yana da wani abu, ido wa kare na wanda yake gani kullum, kowa sai ga to ya iya fatiha ko ya karanta ma ba za ta yi ba, to kajin da matsalar take. Annabi Musa ma ya taɓa roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ka bani kaza, sai ce mishi ka roƙe ni da kaza, ka faɗi kaza, ka ce la ilaha illallah, ka bani wani zikiri mai ƙarfi, wata addu'a mai ƙarfi. Sai Allah ya ce mishi ya Musa ka ce la ilaha illallah. Sai annabi Musa ya ce to ai Allah duk wannan kowa ya iya, gama gari ce duk ko isla yana yin koyo. Shine sai Allah ya nuna mishi falalan la ilaha illallah, ya ce da za a samu la ilaha illallah a rubuta ta a jikin wata takarda, a ɗora ta a tafi na mizani, a ɗauko halittun sama da ƙasa da abubuwan da ke cikinsu a ɗora a ɗaya tafin, wannan la ilaha illallah da ke jikin takarda a rubuce za ta rinjaye su. Saboda haka kakkare da suratul fatiha cewa to ai kullum ana yi, maiwa da baka san wannan falalar ba. Yanzu tun da ka ji falala daga bakin wanda ya isa ya faɗi falala, duk matsalolinka yau ka je ka bi dare ka gaya wa Allah ka karanta suratul fatiha. Duk matsalolinka ka bi dare ka karanta amanar rasulu ka gaya wa Allah. Ana roƙon Allah ne da yaƙini. Karka roƙi Allah ka ce to tunda dai an ce mu yi, amma wallahi mun daɗe muna addu'a ne ma dai Allah ya kiyaye, bari dai mu yi. Gwamma ma ka kai, karka ɓata kanka lokaci don ka lalata ta tun kafin kai. Amma ka roƙi Allah cikin yaƙini. Shi yasa sahabbai wannan yaƙinin suke da shi, suka sauka ƙauye aka ƙi saukar su, suka ƙi koma bayan gari suka zauna. Da daddare aka zo aka same su, dagacin gari kunama ta harbe shi ko miciji. Aka ce ko kuna da magani? Abu Sa'idin har rantsuwa ya ce wallahi inni laraq, na iya addu'a amma wallahi ba zan yi ba. Nawa za ku biya? Ai mu ma mun ce ku sauke mu kunki. Capitalism kenan. Tunda kunki to shikenan mu ma shikenan. Yaya? Suka kawo raguna 100. Aka je sai tofa wa dagacin gari me? Suratul Fatiha. Ina tofa mai sai watsake. Sai suka ce a raba, sai ya ce wallahi wannan abin na yi annabi bai koya min ba, kar mu ci abin da ba daidai ba. Sai aka je wurin manzan Allah, sai manzan Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya. Kai ka ga yaron nan ya kai ka san ashe karatun ka ya kai haka, to ku raba ni ma a raba da ni. Saboda haka jama'a, kun ga suratul Fatiha din nan tana da power kwarai da gaske, amma kana son ka ji sirrin suratul Fatiha ga littattafai biyu zan gaya ma. Madarijus saliki fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ibn al-qayyim. Wannan inda madarijus saliki ha kusa da alwatu sai sama annaka sama ne kusa da annaka. Aha, madarijus saliki. Wannan littafin jama'a an daɗe ba a buga shi, mun sha wahala. Na iya tuna nawa na farko da karo na same shi, mujalladi 3 ake buga shi da, mujalladi 2 kalansu daban, mujalladi 1 kalan shi daban, da karo da kyar. Wannan littafin ahlus sunna ba su da kamar shi kaf, wanda zai kawo maka abubuwa na asrar na gaskiya. Ibn al-qayyim ya rubuta shi, almajirin ibn taimiyya. Wannan littafin shi ke compensating ɗinka akan abin da sufaye za su baka na rudani, a ce maka ga sirrin kaza ga sirrin kaza, to ga na gaskiya nan. Madarijus saliki baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk girman littafin nan yana kokarin fito maka da sirrin suratul Fatiha ne,
a cikin fatiha kuma yana kokarin fito maka da sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Littafi na biyu shine at-tibbun nabawi, ka je ka same shi ma na ibn al-qayyim, zaka ga sirrorin da ke cikin suratul fatiha. Duk matsalar da za ta same ka a duniya ka karanta suratul fatiha ka roki Allah. Duk inda ke maka ciwo karanta suratul fatiha ka tofa, karanta karshen suratul baqara. da haka wani ya ce ya rike kundin shi ba zai baka ba, wani yana da bara ya ce ba zai baka ba, ka ce ya rike, manzon Allah ya ba mu tamu barar kyauta. Ina fata an gane.